rage tuta dawaki sun tashi. Masu kallo da sauraro dokin da Allah ya baiwa nasara a jirgi ne na Asaru gashi nan a cigaba da tsare-tsaren su ko da ke gudana a nan Jan Bridge dokin da yayi na biyu kuma doki ne wanda ake cewa walƙiya na dan bulhu wanda ya fito daga Damagaram.